Barkanku da warhaka, ku danna mana alamar subscribe, sa'annan ku danna alamar kararruwa. Sai daga Hajiya Huraira take cewa menene maganin gastric ulcer wato chronic one wadda ya yi miki a hanji har ya kai yana hana azumi. shi ne laraba suke ce masa qurhatul mu'addada, ma'ana cuta ce ta ulcer wanda kuma daga cikin alamomin da Dr. Muzaffar ya yi magana a kai wato bala'in ulcer ya kai bala'i mai muni. Yana sa ciwon kai, yana sa zafin jiki, yana sa kafaɗun mutum ya ji kamar an ɗora masa kaya, yana sa mutum ya ji bai jin daɗin komai a duniya, yana sa kafafuwan mutum su dinga ciwo, yana sa haki, yana sa bushewan baki. Amma duk wanda yake so rabu da ulcer kafin ya sha magani sai ya rabu da dukkan nau'in abin da yake da maiko ko abin da yake gasasshe ko soye. Maiko wani iri? Maiko general maiko duk abin da ya shafi ko nama ne ka tabbatar da kitse a ciki in kana ce ba za ka warke ba. Domin wannan gyamban da yake ciki maiko yana hana shi warkewa. Cin kitse yana hana shi warkewa, cin jan nama yana hana shi warkewa, cin kifi yana hana shi warkewa. Shi yasa duk mai ulcer zaka ga yana irin mai gastric ulcer din zaka ga yana gyatsa, wani lokacin ma har yana fitar da kaki na jini da makamantansu. Amma mafi sauki hanyoyi guda 6 ne. Hanya na farko ana samun asalin gwanda. Gwanda ake samu, wannan gwanda namu nunanne, aka samu gwanda nunanne sai a samu madara. Madaran babu laifi a samu irin wanda yake da low fat din nan, ba sai na faɗi sunansa ba. So in aka samu shi sai a samu blender, sai a yi blending din gwangwamin sa. Kaman yankan gwandan ko na 200, ban san dai tsadan gwanda a garin nan ba, da ke a kudu na ga yafi arha. In aka sa sai a yi blending, in aka yi blending ɗinsa sai a samu asal kankara, sai a dan sa shi kaɗan ya dan yi sanyi. Ya subhanallah, duk mutumin da ya sha wannan ulcer, na ga mutumin da baya iya tashi, aman jini yake, amma cikin nasarar Allah a kwana 2 Allah ya cire masa cutarsa. Kuma ya yanayin shan? Yanayin shan kofi guda mutum zai sha kafin ya karya. In ya sha da safe, ya sha da rana, yana tashi da safe shi zai fara sha. Hanya na farko kenan. Akwai hanya na biyu kuma wadda wannan malamin mai nabatatu tabbiya ya kawo, yace za a iya kawowa, za a iya samu almauz ayaba, zai ce da iya samo shi da kuma ruwa mai sanyi. Almauz ma'asalj, mana kankara da kuma ayaba. Ayaba misali a samu ayaba guda 1 da safe a ci. In aka ci ayaban bayan minti 15 sai a sha ruwa mai sanyi, wanda ma yana yi sosai. Na biyu kuma min babu tajruba, ganyen gwanda idan mai ulcer yana shan sa, alkhairin da yake ci na farko shine yana warkar da gyamban da yake ciki. Shi ma dafaffen ganyen gwanda? Dafaffe. Hanya biyu ne, ko a mai da shi juice ma alhalif da madara, asir nasa da madara, ma'ana an yi blending ɗinsa kenan sai a zuba masa madara a sha. Wannan yana yi da izinin Allah. Ko kuma a samu asalin 'ya'yan gwandan a yi blending ɗinsu a sa musu madara, duka yana yi. Amma dai mafi sauƙi tafasa ganyen gwanda a shashi yana yi. Limamin shak namu yana Mina ya ce min shi har an kai shi ɗaki ma za masa tiyata, sai abokin sai ce ba za a yi ba. Ya ce ba ga gwanda a gidanka ba? Ya ce da ya fara sha ya ce to yanzu malam ba ma azumi na farilla ba, ya ce nakan iya azumi ma na irin litinin da alhamis din nan. Ya ce kuma sannan saboda tsaban abu ma wata rana ma nakan wuni ma ban ci abincin ba. Shi kuma abokinsa ya ce to ai shi alhamdulillah, ya ce shi da ya warke ma a rana yakan iya shan zungurin taba guda. Wato ana iya warkewa gaba ɗaya daga ulcer? Ayi, ulcer ana warkewa, babu cutar da Allah bai saukar mata da magani ba. To malam, idan misali mutum ya ji ya warke, zai iya komawa yana cin maiko da sauransu ko kuma a'a ya nisance su? Abin da yake faruwa tsakani da Allah, mafi yawan cutan ulcer da yake faruwa akwai sinadaran abincin da muke ci wanda yana ƙara mana ulcer. Na'am, kamar me kenan? Sinadari irin na monosodium glutamate. Na'am, yana ƙara ulcer. Duk wanda yake da ulcer zaka ga ka ci abinci, amma kana gama cin abincin zaka ji tashin zuciya, kana gama cin abincin zaka dinga jin soyan zuciya, heartburn. Monosodium glutamate din da yake cikin sinadarin. Wato ya kamata mu rinka duba ingredient din da ke cikin ababen da muke siya muke ci. Duk abin da zaka ci ingredient, in kaga akwai monosodium glutamate sai ka hakura da shi. Wannan amana ce ta ilimi, dole sai mun yi magana akai, mu faɗa wa juna. Ba a warkewa don gaskiya duk mai ulcer in yana bin waɗannan, kuma akwai ce da kamata mai ulcer ya rabu da su. Kaga irin snacks din nan waɗanda ake soya su na waje da soyayyen